gobe ta muta Allah ce, gobe ta muta Allah ce. Da zarar an ambace ki kowa Adamawa, jiki nai sanyi yake abinda aka yi baya. Kar ku damu ku jajirce, kar mu damu mu jajirce. Ku duba ji a baya, Binani tana nan kalau ba za ta matsa baya ba. Da an ta Aminatu Goje, kwantar da hankalin ku komai zai tabbata. Da farko zan fara ambato, me bani yau da gobe himma na himmato. Ina mutan jihar Adamawa mu firfito, mu ƙara nuna goyon baya mu karkato. Mu doshi gaskiya, Aisha ce ruwan dare mai gama duniya. Ke kadai ɗaya gayya, ina ni za ki gama lafiya. Ina ama Binani ce a gwamnan Adamawa. Duniya da ta yi daɗi, duniya da ta yi daɗi. Rayuwa da ta yi sauƙi, rayuwa da ta yi sauƙi. Mai tausayin jama'ar Adamawa. Ke kadai ce ɗaya tilo, ba ai ba ba za a yi ba. Gobe ta muta Allah ce, gobe ta muta Allah ce. Da zarar an ambace ki kowa Adamawa, jiki nai sanyi yake abinda aka yi baya. Kar ku damu ku jajirce, kar mu damu mu jajirce. Ku duba ji a baya, Binani tana nan kalau ba za ta matsa baya ba. Da an ta Aminatu Goje, kwantar da hankalin ku komai zai tabbato. Ashe ƙwarya ce bugun gaban yawon gyartai, kwarai bawa ɗan saraki bai sa riga tai. Idan ga Aisha a bar maganar kowa, ba guda ki guda dubu. Da daɗi ko babu, da mun ce ga damuwar mu zance ya ƙare. Ke kaɗai an kai na ni ba kamar ki arewa ko a Najeriya. Ba ai kamar ki ba, ba ai irin ki ba. Kin kusa ba za su ganki ba, ba za su kai ki ba. Uwar mu jaruma Aisha Binani Kamila, fito ki taimaka amshi kiran mu Aisha. Binani sai da ke al'ummar mu za ta muta Allah ce, gobe ta muta Allah ce. Da zarar an ambace ki kowa Adamawa, jiki nai sanyi yake abinda aka yi baya. Kar ku damu ku jajirce, kar mu damu mu jajirce. Ku duba ji a baya, Binani tana nan kalau ba za ta matsa baya ba. Da an ta Aminatu Goje, kwantar da hankalin ku komai zai tabbata. Gobe ta muta Allah ce, gobe ta muta Allah ce. Da zarar an ambace ki kowa Adamawa, jiki nai sanyi yake abinda aka yi baya. Kar ku damu ku jajirce, kar mu damu mu jajirce. Ku duba ji a baya, Binani tana nan kalau ba za ta matsa baya ba. Da an ta Aminatu Goje, kwantar da hankalin ku komai zai tabbata. Abinda aka yi baya ba za a kwatanta ba, daga sake mutanenmu ba za mu sarara ba. Muna miki kauna da su ba za mu misalta ba. Dawo Aisha ki fito, ga amashi kiran al'ummar ki shine fatan mu. Yanzu da ke ce gwamna Adamawa ta warki. Aisha a dawo da awo, Binani zo dawo da awo. To ki ƙara tsayawa, ki nemo gwamnan Adamawa. To da yardar Allah, Binani sai kin zama gwamna. Gobe ta muta Allah ce, gobe ta muta Allah ce. Da zarar an ambace ki kowa Adamawa, jiki nai sanyi yake abinda aka yi baya. Kar ku damu ku jajirce, kar mu damu mu jajirce. Ku duba ji a baya, Binani tana nan kalau ba za ta matsa baya ba. Da an ta Aminatu Goje, kwantar da hankalin ku komai zai tabbata. Farar atufagiwa da tausayi muka san ki ɗaukaka ga tambawa. Uwa ɗaya tilo na nesa ku kallo, ƙwarai kuwa zara da ke wata ke tunƙahu. Fito ki tsaya da ki taimakawa al'umma. Rabbi ba dan mu ba, dan isar ka da ikon ka sanya Aisha ta yi gwamna. Mama ke ce karshen bakar wuya, ga Binani na masauki kore tsumagiya. Ga Binani nan da bai san ta ba je ka tambaya. Ga Binani masu guru la ya kurataya. Ga Binani hasbunallahu uwa ta kewaya. Ga Binani karfa karfa akai a baya amma mun gane. Yanzu za mu tsaya mun
tsare mu tabbata kin kai ga gobe ta muta Allah ce gobe ta muta Allah ce da zarar an ambace ki kowa adamawa jiki nai sanyi yake abinda akai baya kar ku damu ku jajirce kar mu damu mu jajirce ku duba ta a baya ina ne tana nan kalau ba za ta matsa baya ba da an ta Aminatu Goje kwantar da hankalin ku komai zai tabbata ni nake da gida biyu kuma nake da uwa ina ni ce uwa babba Amina ce uwar kaki yanda kun ka dauke ni kuka ba ni girma na kan rike su to awwal abada muna tare da kai ba ma butulce ba gaisuwa nake ga Aminatu sanni jigo dau mutun ki dau kaya sannan an ji kago gaisuwa a gaji an bina ni ga Aminatu Goje da kyauta da taimakon mukin cika yar kirki gobe ta muta Allah ce gobe ta muta Allah ce da zarar an ambace ki kowa adamawa jiki nai sanyi yake abinda akai baya kar ku damu ku jajirce kar mu damu mu jajirce ku duba ta a baya ina ne tana nan kalau ba za ta matsa baya ba da an ta Aminatu Goje kwantar da hankalin ku komai zai tabbata gobe ta muta Allah ce gobe ta muta Allah ce da zarar an ambace ki kowa adamawa jiki nai sanyi yake abinda akai baya kar ku damu ku jajirce kar mu damu mu jajirce ku duba ta a baya ina ne tana nan kalau ba za ta matsa baya ba da an ta Aminatu Goje kwantar da hankalin ku komai zai tabbata